Barkanku da zuwa Amanar Arewa. Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. I will do almost anything for you. Yeah, I start from you. I would lie for you, but I feel like for you. In the night, get I'm down for you.
Amanar Arewa tashar kowa. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.